ina sane da cewa sanadin wannan abin da yake faruwa ana shirye-shiryen shigar da shugaban kasar tamu makara saboda mutum daya kawai da aka yi musu kuma ga dalili mai karfi da yasa mu kenan da aka yi ta zuban mana da zini ake kan zuban mana da zini a banza abin yake yanzu ku kun zabi duniya kawai ai ta zubar da jinin naku saboda kun zabi duniya duk faran daya ne fa to Allah ya samu dace Allah shi kyauta kada ku manta ku yi subscribe ku danna mana kararrawa domin sanar da ku da zarar mun daura sabon shirin